Dai. No. Bisogna. No, Luca. Dai. Ok, banana cosa va l'uva? Ah? Dai, ma che inchiottura mi caranta. Inchiottura buco. Che c'è mi caranta. Ah? Che de mi ne sa va che c'è mi caranta. Ah? Quello so che è in tua casa manca. Ah? Ah, ok, ok. Yanzu ba wale a ce ka gado ni ha sai a ce ka kai kai garin balu ni malami na ha ba ungo gaba bai sani ba ni limami ne ni gaba da sallah amma a ce ni na ina ba da sallah kai kuma kana zuwa kana zuwa kana bugun balu ha yanzu wannan gani rayuwa ce kake gani nayi kaban haraka balo ne ina ga maka assalamu alaikum insha Allah wa alaikum assalam barka baba barka muna lahiya la ya wuni Allah alhamdulillah mun gode maka Allah Allah alhamdulillah da godiya Allah harkoki dare kuna lahiya bako ah lahiya lawal da farko ni sunana Mr. Robino ni ne coachin wanga yaran naka ni ne ma'ana mai koya mishi kwallo to nazo ne wata babbal garaba sace ta same ku saboda babban presidentin mu wanda yake can turai ya ji labarin wanga yaran naka ya zo kuma gaskiya na so yi magana da kai shine na kawo shi yayi magana da kai to ina jin shi eh to kwacin yaran nan kamar yanda ya ga maka eh haka ne ni ne president din su can turai mun garan nan yana tawa kallo sosai yana da hazaka eh shine muka ce to bari mu zo mu kwatanta muku ne sosai a tare da shi can turai ya rinka balo a can wajen namu eh don yanzu shi abinda muka ce mu har yi tukuna akwai dan shirye-shirye da ya kamata a mishi shine muke bari mu zo da ɗan kuɗi mu dan bada dan bashi a mishi kuɗa visa ne miliyan biyu miliyan biyu eh yanzu ka ga waɗanda nake ringa mai yanzu ma ina mai waɗanda ta ce zuwa ya ta ce zuwa yilin balo ce mai tun ya tura boko in ya ci abinci shi na rana ko ya kama hanyar zuwa ya kama hanyar ya ta zuwa ta wajen balo din na san akwai kokari gare shi ha ni ma lokacin na yarinta na yi balo batai na ba sai na koma malanta kaga ashe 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 da ramu ashe zan dan da zai zama kwarre cikin balo kan ga daga yau zuwa gobe kullun balo zan tura shi ba balo ba in Allah da ya tai balo kullun yayi balo amma Allah ya kunja to ka take shi da kaji tashi tashi tai zuwa ta tere tashi yaro tai zuwa ta buga